bawan Allah me kai aka kama ka? A can na ɗauki mashin guda biyu. Kuma na sayar 10,000 na sayar. A ina ka ɗauki mashinan? A mahuta. A mahuta? Ɗaya kuma a mando na ɗauke. Ɗaya a mando? Ya aka yi ka samu nasarar ɗaukan mashin ɗin? A kari ga Allah a yanda muka samu gaskiya bugu ne. Bugu wani iri? Da ice haka tsakanin Allah. Da ice ka buge shi? To kana ganin ya mutu ko yana nan da rai? Yana nan da rai. A ina ka da ke shi? A ina ka da ke shi? A nan ka ne. A kai ka da ke shi? Sai ya faɗi? Sai ka ɗauki mashin nan? To na biyu fa? Na biyu? Shi kuma a nan ne. A fuska. Shi kuma a fuska ka da kai? Sai ya faɗi? Sai ka ɗauki mashin ɗin? Sai ka sai da mashin ɗin na? 10,000 guda biyu. A ina ka ɗauki mashin ɗin? Ɗaya a nan manda da ɗaya kuma a cikin mota ne. Kai daga ina kake zuwa ka ɗauki ka saci mashin a nan gari? Daga Rogo nake zuwa. Daga Rogo kake zuwa? Rogo local government. Can Kano kenan. A nan kake zuwa ka ɗauki mashin ɗin? To shi wanda ya tura ka ake yi ka ɗauki mashin ɗin koko ra'ayinka ne? Tura ka ake ka ɗauki mashin ɗin koko ra'ayinka ne? Magana ta gaskiya a da ina da shi kuma na an yi face to shi ne sai mutanenmu sai suka dinga yin magana a kan mai maɗin nan ma'aikatan ta an shi kuma na gaba da yi sai na ce to gaskiya tun da haka ne bari an je in ji magana ta gaskiya ka ji abin. To ya aka ka haɗu da masu sayan mashin ɗin kai da ba ɗan garin nan ba ne kai? Ina ganin zan yi shekara 10 a cikin garin ina zuwa ina aiki. Ya aka ka haɗu da mai siyan mashin ɗin? A cikin garin muka da a cikin garin muka da ina aikin mai. Ok, kana aikin mashin sai ce ka rika sato mashin zai siya ko? Haka ne? To ga wasu layu da nake gani a jikinka su wayannan layin na menene? Wayannan mai gida ne ya haɗa musu magana ta gaskiya ban san aikin su amma wayannan kaji na ga wancan maganin bindiga. Wanne ne maganin bindigan? Daga shi mu gani maganin bindigan. Aka ce in je in haɗa shi Allah ya tsare dai kana yawon kan Allah da babu wani matsala. Babu wani matsala. To shi wanda ya hada ma wa'annan layin ya ce ka je kai sata ne ko ya san kai barawo ne? A'a gaskiya bai ce sata ba ko bai san ni barawo ba. Ya san dai ina zuwa nan ina yin aikin mashin magana ta gaskiya. Ya san kana yin aikin mashin. To lokacin da kake aikin mashin kai idan aka tare ka aka dake ka misali aka kwace ma mashin din wanne irin ya za ka ji? Ba zan ji daɗi ba. Ba za ka ji daɗi ba? To amma kuma kai da kake yi kuma kana jin daɗi ko koya? Wallahi abin da ya sa aka nema kawai dai ka san ɓacin rai idan ya zo aka ce yau gari kana da shi in ba ka da shi za ka ga matsalar ta kai a hankali. To kowane mashin guda ɗaya nawa kake sai da shi? 10,000. To idan ka je sai da mashin ɗin ya kake gaya masa yana tambayan ka takardu ko koya? Ba ya tambaya takardu magana ta gaskiya. Ya san kayan jagwal ne? Magana ta gaskiya ba ya. Shi sana'a shi sai da mashina ne ko yana jira ne idan kun sato mashin din sai ku kawo masa? Ni dai wannan guda biyun magana ta gaskiya na san sana'a ne kuma ya saya. Ok, ka san sana'a shi ne? Ka san kayan jagwal yake siya? Na san kayan jagwal yake siya. Magana ta gaskiya. To shi yanzu wannan laujen da gashi me kake yi da wannan laujen? A gida kafin in zo nan kawai ina yankan ciyawa. Ina yankan ciyawa. Amma a nan kuma da ka taho da laujen me kake yi da shi? A nan? Jiya na zo. Me kake yi da laujen? Ko motan ma ban je ba. Wannan laujen ne aje hitsan ma waje ɗaya ne. Ba da shi kake aiki ba? Akwai mata ta wanda muke aiki tare da shi zai kinci ma in kama aiki. Amma abin da ka ce mu wannan laujen shi ma kana yankan masu mashin da shi ne? Tabbas. Tabbas kana me? Ina yi. Ka faɗa ma duniya ta ji. Ina yi tabbas. Kana yin me? Ina yankan tabbas. Kana yankan me? Masu mashin. Guda nawa ka yanka da laujen? Na yanki nan da duka kai nan kuma yanka ne na lauje a fuska. Allah shi kyauta. Amin.